Bismillahirrahmanirrahim. Makwabtaka kashi na 6. Ke kuwa yarinya me yasa zaki tashi ke da ko shekara biki a gidan ba? Sannan ga makarantar ku a kusa da gidan ko mota ba zaki hau ba. Ina kike so ki koma? Umaima ta dago kai a hankali ta dube shi sannan ta ce, "Da Mansara." Da Mansara? Dukkaninsu suka hada baki suka faɗa. Ta amsa kanta yana ƙasa. Da Mansara ai yayi nisa da makarantar ku. Kin san da cewa sai kin shiga mota kuwa? Sabanin nan da kike zuwa da kafa abinki? Abdul Sabur ne dai yake mata wannan bayanin. Umaima ta gyaɗa kai ta ce, na sani." Abdul Sabur ya cika da mamaki sannan ya ce, "Me yasa to kike so ki tashi? An yi miki wani laifin ne?" Faduwa ta karɓe da faɗin, "Ga ta nan babu irin tambaya da nasihar da ban mata ba amma ta ƙi ji. Ka kyale ta kai dai kawai ka mata fatan alkhairi, dan idan ka cika tambayar ta ma kuka za ta saka maka." Abdul Sabur ya yi shiru yana tunani, can ya dubi Umaima ya ce, "Wai akwai wata matsala ne da ta sa dole sai kin tashi daga gidan nan?" Umaima ta girgiza kai. "Ba komai." Ya juya ya dubi Faduwa. "Ke ma bata faɗa miki dalilinta ba?" Faduwa ta taɓe baki. "Ni asuwa da za ta faɗa min. Amsar da take baka nima ita ta bani." Abdul Sabur ya shafa ɗan siririn gemunsa da ya zagaye bakinsa, sannan ya ce, "Na san dalilinki Umaima. Mu ne matsalarki, musamman ma ni da kike ganin ina takura miki. To ki min alfarma, ke ki zauna zuwa lokacin da zaki cika shekara nan da watanni 3. In ya so ni sai in tashi. Ke ki ci gaba da zaman ki anan saboda ya fi kusa da makarantar ku. Ni kuma tunda makarantar mu tana su Banjaya, ni zan koma can. Dan ta Faduwa kuwa ba ki da matsala, ba za ta takura miki ba. Dama ni ne mai matsawa sai ta je wajenki." Umaima ta sake dukar da kai ƙasa saboda nauyin maganar da Abdul Sabur yake yi. Shan ta buɗe baki za ta yi magana sai ya dakatar da ita. "Kar ki damu. Alfarma kawai na ce ki yi min. Na san akwai takura, amma dan Allah ki daure. Kar ki tashi, ki zauna." Umaima ta girgiza kai. "A'a, ni dama ina so in tashi ne kawai ba wai don ku ba. Kuma har ma na sami inda zan zauna na ma biya na wata 3. Abdul Sabur ya ce, "Wannan ai ba matsala ba ce, kina iya cewa kin fasa su baki kuɗinki. Ai biki shiga ba, kuma biki ɓata musu lokaci ba, za su dawo miki da kuɗinki." Faduwa dai dubansu kawai take cikin al'ajabi, can dai ta ce, "Amma ɗazu cewa kika yi saboda mu za ki tashi, saboda kin san ba kya kyautatawa makwabtanki. Kuma kin ce Allah yana nuna miki a mafarki, shi yasa kike so ki tashi don ba kya so ki halaka, saboda ke ba za ki iya sauyawa ba." Abdul Sabur ya sake lankwashe kafarsa ɗaya akan ɗaya yana girgizawa, kallon Umaima kawai yake yi. Jira yake ya ji amsar da za ta bayar, sai ta sunkuyar da kanta ƙasa don ba za ta iya dubansa ba. Ya ambaci sunanta cikin wata sassanyen murya ya ƙara da cewa, "Umaima, wai me matsalar ki ne a gaba ɗayan rayuwarki?" Ta ɗago a hankali ta dube shi da luhuluhun idanuwanta da suka sha hawaye, sai ta girgiza kai. Alamar dai babu komai. Ya ce, "Ko biki faɗa ba, duba ɗaya za a yi miki a san kina da matsala. Kin baro ƙasar ki Najeriya, kin zo Malaysia da zimmar yin karatu. Kamata yake kasance cikin walwala. Ko ba a ganki da kowa ba, a ganki da ƙawaye 'yan ƙasar ku. Amma babu kowa, ke kaɗai kike rayuwarki? Ni ban taɓa ganin ki tare da wani ba. Babban abin ma da ya fi bani mamaki shine na lura ko wayar hannu baki da ita. Kenan ba kya kiran 'yan gida su ma ba sa kiran ki? Ta ya za a yi a ce iyayenki sun turo ki wannan ƙasa mai nisa su manta da ke ko tuntuɓar ki ba sa yi?" Nan fa Umaima ta fara kuka wiwi, kankace kwabo hankalin Faduwa da Abdul Sabur yayi matukar tashi. Faduwa ta zaro toilet paper ta miƙa mata don ta share hawayenta, sai kuma suka shiga rarrashinta da bata haƙuri. Abdul Sabur ya girgiza kai ya ce, "Ki yi haƙuri ki daina kuka. Ba ke kaɗai ba ce mai matsala. Mu dukkaninmu da kike ganin nan muna da matsaloli manya-manya, wanda da za mu buɗe miki mai yiwuwa ma ki ji taki shafar mai ne akan namu. Amma kin ga mun ci gaba da rayuwa, muna gaisawa da mutane, muna da ƙawaye, muna dariya, ba ma jin haushin kowa, kuma ba don komai ba saboda mun yi tawakkali, mun dogara da Allah shi ya ɗora mana, kuma shi ne kaɗai zai yaye mana. Haka ake so duk musulmi ya kasance. Akwai irinmu da yawa masu matsaloli a duniya Umaima, waɗanda ma sun linka naki, kuma sun yi haƙuri, rayuwarsu kuma ta ci gaba cikin walwala. Idan kika gansu ba za ki taɓa zaton suna da wata matsala a duniya ba. Amma idan suka buɗe baki suka faɗa miki matsalarsu, sai kin yi musu hawaye. Umaima, ina mai baki shawara, ki cire damuwa a ranki a matsayinki na musulma. Duk abin da ya dame ki ki roƙi Allah shine zai yaye miki. Idan wani abu kika rasa, ki yi addu'a Allah ya musanya miki da mafificin alkhairi. Kada kuma ki ga laifin wani ko kuma laifin wani ya shafi na wani kamar yadda kika haɗa mu gaba ɗaya kika yi mana kuɗin goro. Ba a yin haka.
kin ji ko ƙanwata? Ina fatan za ki ɗauki shawarata kuma ki fasa tashi. Ki kawo min risitin da kika biya kuɗin hayar, ni kuma zan je in karɓo miki kuɗinki. Idan kuma ni ɗin ne matsalar da ta sa kike so ki tashi, to na miki alƙawarin zan tashi. Sai ki zaman ki ci gaba da zuwa makaranta hankali a kwance. Daga ƙarshe ina mai miki addu'a Allah ya yaye miki damuwar da ke daminki, ya baki haƙuri, ya sauko miki da walwala a cikin zuciyarki, ya kare ki daga sharrin masu sharri, kuma ya baki sa'ar jarabawa. Umaima ta sharce hawaye tana amsawa da amin. Ta yunƙura za ta miƙe gami da yi musu godiya da sallama, sai Faduwa ta miƙe ta jawo hannunta ta zaunar da ita. Ba za ki tafi ba, ki zauna sai mun ci abinci. Umaima ta yi murmushi ta ce na ƙoshi, na gode. Nan fa Abdulsabir da Faduwa suka haɗa baki suna faɗin a'a sai fa kin ci. Yaushe garin ya waye da har kika karya kumallo. Faduwa ta shiga kicin da sauri ta jona ruwan zafi a buta, sannan ta jona tosta inda ta shiga gasa musu biredi. Ta haɗa da wainar kwai. Minti 15 ya yi yawa ta haɗa komai akan dining table, sannan ta umarce su da su ƙaruso kan tebur ɗin don su ci abincin. Tun bayan shigan Faduwa kicin suna zaune suna kallon TV ba tare da ko ɗayansu ya ƙara yin tari ba, sai yanzu suka motsa. Kan dining table ɗin dukansu suka je suka zauna, kowa ya shiga haɗa shayi a kofin da yake gabansa. Faduwa kwa sarkin surutu ta dubi Umaima ta yi murmushi ta ce, Allah sarki 'yar yarinya mai kyau, kina da kyau. Ga ki fara tas kamar daga ƙasar mu Misira kika zo, kamar ba 'yar Najeriya ba. Umaima da Abdulsabir suka kalli juna suka yi murmushi. Abdulsabir ya gyaɗa kai yana faɗin, an ce miki babu farare kyawawa a Najeriya ne? Ko 'yan ƙasar ku ne farare kawai? Ina ne garinku a Najeriya? Faduwa ta tambayi Umaima. Yayin da Umaima ta yi murmushi ta ce, Gombe. Abdulsabir ya ce, yauwa, haba, ni dai na san ke ba Fulatana ce, daga ganinki na gane haka. Mamaki mara misaltuwa ne ya bayyana a idon Umaima, take tambayar kanta da kanta, ina ya san Gombe har ya san Fulani ne a garin. Da ya lura da hakan sai ya dube ta yi murmushi ya ce, kina mamakin yadda na san yarenki ko? To ki bar mamaki, mu dukkanmu nan da kike ganin mu 'yan asalin Najeriya ne, kuma Hausa Fulani. Daina juya shayin ta zuba musu ido tana kallon fuskokin kowanne, babu alamar 'yan Najeriya a tattare da su, musamman ma dai Faduwa. Ta ina za a haɗa Faduwa balarabiya tsantsarta mai baƙin gashi da laushi har gadon baya, farinta babu ɗigon baƙi ko kaɗan, hancin nan nata har baka irin na larabawan asali, amma a ce 'yar Najeriya? Lallai wannan ma so yake raina mata hankali. Har ta fara jin ta rusa dukkanin wasu nasihohi da ya mata, don a zatanta mai tsoron Allah ne, ashe maƙaryaci ne? Dariya suka kwashe da shi saboda ganin irin kallon ƙaryatawar da Umaima take yi musu ɓaro-ɓaro. Faduwa ce ta fara magana. Kina mamaki ne? Biki yadda ba ko? Umaima ta gyaɗa kai alamar gaskiya ban yadda ba. Abdulsabir ya yi dariya ya ce, to Faduwa ki mata Hausa sai ta yarda. Nan ma dai Umaima sake zaro idanuwa ta jin an ambaci yaren Hausa. Ta sake cika da mamaki yadda ya san Najeriya har ya san ƙabilun ƙasar. Abdulsabir ya yi dariya ya ce, Umaima ni da kike gani, ƙasar mu ɗaya, yaren mu ɗaya Hausa Fulani. Haka kuma addinin mu ɗaya Musulunci. Da girma na je Ghana, amma ni ɗan asalin Najeriya ne. Faduwa ma 'yar Najeriya ce saboda mahaifinta baƙar fata ne kuma Bahaushe ɗan asalin garin Sokoto. Mahaifiyarta ce 'yar Egypt, amma a wajen mahaifiyarta ta girma ita ce ta riƙe ta. Duk da haka ta iya Hausa. Umaima ta cika da mamaki yayin da wasu gumaguman farin ciki suka dinga durowa a ƙahon zuciyarta. Ta riƙe haɓa tana faɗin, ikon Allah, ashe duk ku 'yan Najeriya ne? Abdulsabir ya ce ƙwarai kuwa, kuma muna yawan zuwa idan ta kama. Ya juya ya dubi Faduwa yana dariya ya ce, bismillah, idan fa ba Hausan nan kika yi mata ba za ta yadda ba. Faduwa ta yi dariya ta kurɓi shayi, sannan ta dubi Umaima har lokacin cikin harshen Turanci suke magana. Ƙanwata wai da gaske har yanzu kina kokonton mu ba 'yar ƙasanki ba ne? Umaima ta gyaɗa kai, gaskiya ina da tantama. Abdulsabir ne ya fara furta kalmar Hausa. Da gaske muke mu Hausawa ne. Har wasu lokutan ni da Faduwa mukan yi yaren Hausa idan muna so mu magana da ba masu wasu su ji a cikin mutane. Nan Umaima ta san kare a zaune saboda ta san ashe duk zagin da take mishi yana jinta. Ashe yana sane yake kiranta maye? Ramawa yake yi kenan? Bata gama tunani ba, ta ji Faduwa ta fara zubo ta Hausar, duk da dai ba fita take raɗau ba, amma ana gane me take cewa. Labarin Faduwa. Sunana Faduwa, sunan mahaifina Ahmad Sokoto. Mahaifina baƙar fata ne baƙin ƙirin makuwa, ɗan asalin garin Sokoto gaba da baya. Mahaifiyata mai suna Zainab kuwa 'yar asalin ƙasar Egypt ce, 'yar cikin garin Cairo babban birni. Ita dai ruwa biyu ce.
Mahaifinta ne ɗan Egypt, mahaifiyarta kuma 'yar ƙasar Saudiya ce, don haka ina da 'yan uwa a Saudiya sosai. Karatu ya kai mahaifina Egypt tun yana ɗan matashin saurayi da ƙannansa guda biyu, Mansur da Adamu. Sun daɗe a Egypt har bayan sun kammala karatu ba su koma ƙasarsu ba. Nan suka kama kasuwanci har ma da aikin gwamnati, kasancewar mahaifinsu mai arziki ne kuma yana yawan zuwa Egypt don anan yake hada-hadar kasuwancinsa. Allah ya haɗa soyayya tsakanin mahaifana, aure yakan kama a tsakanin fara da baƙi, duk da surutai da kyamar da dangin mahaifiyata suka dinga nuna a sanadiyar auren. Zainab kuwa idan ta ya rufe saboda soyayya, ta ce ta ji ta gani za ta aure shi a haka. Dama a lokacin marainiya ce don a hannun dangin mahaifiyarta take. Mahaifanta sun mutu tun tana 'yar ƙaramata. Aure ya tabbata tsakanin Ahmad da Zainab da sharaɗin ba zai koma Najeriya ba, zai batta a Cairo. Zama suke na rufin asiri saboda yana da hali. Allah ya albarkace su da samun haihuwar 'ya'ya biyu, yayana Ibrahim da kuma ni Faduwa. Ina da shekara 3, yayana na da shekara 5 kakana ya rasu wanda ya haifi mahaifina. Bayan rasuwarsa ne aka takura wa mahaifina da ƙannansa su dawo gida. Tun dabaran mahaifinsu dole su dawo gida su ci gaba da kula da kasuwanci da kuma iyayensu mata da ƙannansu maza da mata. Nan fa rigima ta fara don mahaifiyata ta ce ba za ta biyo shi Najeriya ba. Danginta kuma suka ce ba zai tafi ya batta da aurensa ba, sai dai ya sake ta. Babu yanda bai yi ba akan ta haƙura su koma Najeriya ko kuma ta ci gaba da zama da auren ya dinga zuwa yana komawa, amma sam danginta suka ce ba zai yiwu ba, sai dai su rabu. Ala dole ya sake ta, sannan aka shiga rigimar ɗaukan 'ya'ya. Ya ce zai tafi da mu, ita kuma ta ce ko ɗaya ba zai ɗauka ba. Kamar za a tafi kotu, sai kuma tsofaffi suka shiga ciki aka yi sulhu. Shi aka bashi namijin, aka bar macen a wajenta da sharaɗin zai dinga kawo Ibrahim yana ganinta. Ta yi kukan rabuwa da ɗanta don tana ji tana gani aka tafi da shi. Ni ma kuma ina ji ina gani mahaifina mai sona wanda muka saba muka shaƙo da shi ya tafi ya bar ni. Gidan da muke ciki ƙato ne sosai, lokacin kuma ina yarinya. A hankali har na soma mantawa da su, mahaifiyata da danginta kaɗai na sani don su na buɗe ido na gani a rayuwata. Aka saka ni a makaranta mai kyau tun daga nanzire har zuwa sakandare. Sai da na shiga aji 3 na sakandare sannan yaya Ibrahim ya zo Egypt. Ƙanin babanmu Uncle Mansur ne ya kawo shi, a lokacin ya gama sakandare. Kukan daɗi mama ta yi da ta ga ɗanta, don dama kullum addu'ar ta kenan ta ga ɗan nata. So tari sai ta shirya za ta tafi Najeriya danginta su hana ta. Mahaifinmu kuwa tun da ya tafi gida ya manta da mu, ya auri mata biyu suna ta zazzago masa haihuwa. Arziki ko ya ƙara bunƙasa. Sai a lokacin na san yayana Ibrahim, ashe kamar mu ɗaya da shi. Kuma dukkanmu kamannin mahaifiyarmu muka biyu. Shi ma fari ne sal, sak balarabe. Sai dai Hausa a bakinsa rangaɗaɗau irin ta Sakkwatawa, amma babu ɗigo ɗaya a jikinsa da ya kama da baƙar fata. Babu alamar wahala a jikinsa, kasancewar a can cikin daula suke. Babu talauci, har sun fi mu jin daɗi sosai saboda Egypt babu kuɗi. Ba albashin kirki ga ma'aikata. Babu kasuwanci da zai kawo kuɗi irin a Najeriya. Da ya zo na zaci ya ƙaura kenan, ganin baffanmu da ya kawo shi ya koma ya bar shi. Sai da Ibrahim ya yi watanni 4 sannan 'yan gida suka ce masa sakamakon jarabawarsa ta fito. Dan ya fara mana sallama kan cewa zai koma Najeriya ya jami'a. Babu yadda mamanmu ba ta yi ba akan kada ya tafi, ya ce shi ya fi son ya tafi saboda ya fi sabawa da can. Amma ya yi alkawarin duk shekara zai dinga zuwa tun da ya ga hanya yanzu. Ya yi matuƙar tausaya mana ganin muna ta kama babu wadata. Sai dai shi ma ba kuɗin ne da shi ba, kuɗin tikitin zuwa da na komawa ne kawai, sai 'yan canjin da suke aljihunsa. Mun shaƙu da shi sosai a wannan 'yan watannin da ya mana. Mun sha hira kala-kala, gashi baya gajiya da jerin gwanan tambayoyin da na dinga jero masa game da mahaifinmu da ƙasarmu da kuma ƙannena na can. Allah ya taimaka mahaifina da ƙannensa sun ɗan koya mishi larabci, don haka da larabci muke magana. Idan ya kakare kuma sai mu juya turanci. Ni ma sai na fara koyon Hausa kaɗan-kaɗan. Dalili na yi masa tambayoyi akan ƙasata Najeriya kuwa shine, na karaɗe cikin ƙawaye na cewa ni 'yan Najeriya ce, amma ban san komai ba akan ƙasar. Don haka suke ƙaryata ni. Amma da Ibrahim ya min dalla-dalla na rubuta, shi kenan za su sha labari a makaranta. Bayan tafiyarsa ya samu damar shiga jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Yana karanta injiniyarin. A lokacin wayar landline ce kawai, babu wayar hannu. Ko da yaushe yana bugo mana waya mu yi ta hira. Amma daidai da rana ɗaya mahaifina bai taɓa cewa a bashi ni ko mama na su gaisa ba. Duk sanda zai zo muna cikin farin ciki, don har yakan taho mana da tsaraba kamar su atamfofi, leshina ɗinkakku da kuma kukar kaɗi, garin masara, garin dawa, kuɓewa busasshiya har ma da daddawa.
saboda mamana ta iya waɗannan abincin na Hausa a lokacin da take zaune da babana, duk ya koya mata. Ni ma kuma ina jin daɗin tuwo sosai, don haka na dage na koya. A lokacin da Ibrahim yake dab da gama jami'a, ni kuma na gama sakandare da sakamako mai kyan gaske. Kai tsaye jami'a na wuce suka bani medicine. Don ku ba laifi kwakwalwa gare ni. Duk da ina da yawan surutu da son wasa, amma a aji idan aka samu na ɗaya, to ni ce ta biyu. Ibrahim ya yi farin ciki da samun labarin ina karantar likita, kuma ya ƙara min ƙarfin gwiwa in dage in kammala. Sai a lokacin ne ma na taɓa jin muryar mahaifina, Ibrahim ya bani shi a waya muka gaisa, ya yi min addu'a fatan alkhairi. Sai na yi wa mahaifina tambayar da ta girgiza shi, jikin shi ya sanyi. Baba, auda ma ka san kana da ƴa ta cikinka a Egypt? Shi ne ka manta da ni daidai da rana ɗaya baka taɓa zuwa ka ganni ba? Kuma baka taɓa nema na ko a waya ba? Ko kuma ka aiko da tikiti ka ce in zo in ganka? Ko kuma ka ce in zo in ga sauran 'yan uwana? Sai ya kasake ya kasa bani amsa. Mahaifiyata ta fusata ta kwace kan wayar ta ajiye ta hauna da bambamin faɗa. Wai akan me zan ce ya aiko min da tikiti in je Najeriya? To sai dai in bayan ranta zan je Najeriya. Wai ina so in je ni ma su shanye ni kamar yadda suka shanye Ibrahim ya kasa baro wajensu. Sai da na yi ta kuka ina ta takaicin irin wannan kwamacala aurai da rabe-raben tsakanin mahaifa. Da Ibrahim ya kammala karatu ya bautar ƙasa sai ya taho Cairo ya zauna tare da mu da sauran takardunsa. Nan da nan kuwa ya samu aiki a wani kamfani, albashinsa mai kyau ne. Idan aka haɗa da yadda ake biyan 'yan ƙasa, shi ya samu ƙari sosai saboda daraja abin da ya karanta. Kuma sun ga a Najeriya ya yi karatu. Sai a lokacin ne na fara fuskantar matsaloli da gore-gore saboda na isa aure. Gashi na tara samari da yawa. Idan maganar aure ta taso ranga-ranga sai iyayen mazan su bijire su ce su ba su san ubana ba. Idan kuma aka yi bincike suka gano ni ba shegiya ba ce, sai su ce ai uban na baƙar fata ne ya gudu ya bar mu, don haka ba za a yi ba, su ba matar da za su aura ba ce, wata rana zan iya sulalewa na gudu kamar yadda mahaifina ya yi. Na sha shirya zan tafi wajen mahaifina ya fi a kirga, mahaifiyata da tubure ta ce ba za ni ba. Shi ma Ibrahim tun da ya zo ya fara aiki ta hana shi zuwa Sokoto. Shi ma mahaifin namu ya nuna halin ko in kula da mu. Da zuwan mu da rashinsa duk ɗaya ne a wajensa. Saboda matansa na can sun ɗauke masa hankali a kanmu, sun ma fi so ya manta yana da wasu 'ya'ya a Cairo. Abokan hira, wannan fa kaɗan kenan, ko in ce mataki na farko ne daga cikin ƙalubalen da Faduwa ta fuskanta. Don ku akwai sauran abubuwan tausayi a cikin labarinta. Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.